Badan dua di Jadang. Jadang sana aiki yake wahala. Baba Alin nan shago. Baba Alin yana kallon ka. Aminu Bayis na kallon ka. Ko masu ba ku baya nan. Ga Aminu Bayis, ga Mali yana kallon ka. Ha! Ya so gudu gaban sauki ne. Ga Musa ayin bodi dan Musa baban Musa guda ga maza dan Abu dan Abu ji kan bawa halaliyar mutanen zuri ile da maganin wa wata na zuri komai na baban bitayen mota. Saka ce ita ma an ta hudu sha kuli kuli ce ta suke yi. Bari in biya wani kundi zuwa wajen BBC. Alhaji Sani Zoro. Alhaji Sani Zoro dan malar na garba na ya ba Ahmad garba bin ni ka ga baban Musa. Na nan da an ka ce Buhari yari hayya na ala ka ga kullun kundi yake mun har mota ta yi gida. Alhaji Sani Zoro. Godiya da kai mai baro da abada halin garba na. Ban da ko Yeah.